Ina mai ciwon kai maganin farin jini, maganin kuɗi, kai kuɗi a yau. Kwana uku ya ishe ka kai kuɗi alaji. Jini maganin shashatau alaji, kai kuɗi a kwana bakwai. Maganin shashatau maganin farin jini alaji. Kai kuɗi a kwana bakwai. Mai gida mun ji kana talla maganin kuɗi. Wato shashatau kenan alaji. Me shashatau kuma? Alaji ka karɓi dukiya a hannun mutum, gida, mota ko ma menene alaji sai dai ka ji tsoron Allah ka bashi. Ba matsala ce ko ba ka da matsala alaji, magani na garanti. yana yi ko ba yi? A'a ko kana so in gwada a jikin ku ne ku kawo wayoyin ku alaji. Kai da nan ba abu mai sauki. Yanzu to nawa ne me zamu bayar? 5,000 ne. Amma tun da kawo ku yan makaranta ne, da abin da yake jikin ku kawo. Zan siyan muku da maganin nan. Nawa ne da ko 70 ne kawo duka. Da duka rago ne. Kai tattaro gaba ɗaya wallahi zamu kushi. Ka san gashi ni ba na son abu sai ke matsalar. Maganin farin jini. yawa mai gida gashi. Da Allah a taimaka a shanye duka. In ji ana so ya aiki alaji. Ba da wallahi ka zo yanzu lafiya ga lauke ko? Eh wallahi. Maganin farin jini. Mu karasa ina mu je mu sha yanzu magani yanzu. Kai ka harka ta samu kuɗi. Me wani aje. Maganin shashatau alaji kai kuɗi a kwana 7 baka da wata matsala alaji. Allah ka sha magani. Haba. Abin ne wani. Ka sha. Haba da Allah. Allah na fara cin sa ciki na sosai. Daga sha? Wallahi. Buga wayarka. Buga wayarka. A gani ko? Ka ba ni ka baka tambaya ba. Ba da ba tsoron Allah san gida da ita wanga ganka. Abu ya yuke. Allah a komai ni. Yanzu ka sani za a yi shi gore samu motocin. Yan matsala ce daga wajirin mota ana gobe sallah. Raguna. Wallahi rabe kan gura da akwai ragunoni. Billahi. Wai bayan layi. Lafiya kalau. ilaha illallah ye alquran nan aljannar dabbobi ce wannan kana magana aljannar dabbobi nan ai ba inda aljanna da duniyar ma gaba daya alquran wannan ma sau ɗaya sau biyu ne ba dole roka za ku roka alaji haka wani wannan mu ma da kafafu mu kama mu kai ni ka ga barin fara da raguna kai wani raguna mu kama fara da shanu bari mu ce da kai wallahi wallahi na tafi kama satu gaskiya kasa zan fara kama raguna ni bari kamo sa kaga kana da lambar abin da ka kira shi kama da mota ya za ka ji da annan raguna na za ka ji da annan raguna wai Tambaya ka fa ake. Suna tambaya. Da Allah ba da gaske ba ka wuce ka kai kaya. Wani irin ba da nisa. Haka, don mi komun garon nan barayi raguna muka kawo. Haka, don kun ko wancan. Kana abu. Wancan rike shi. Me yake faruwa kuma? Wallahi tallahi uga kaga wasu marasa kunyan barayi ne. Wai yana fitar da ragunan nan yana cewa zai je dauko wai su je dauko su iya wai su zo su dauki sancan. Ya sa su za kai su dauko su mu. Tashi ta ta wani wallahi. Kansu ka tuce rayuwa. Kai su mana. Kai ka sallah ta ta wani. Mu je dabbobin na za ku zo.